Bismillahirrahmanirrahim. Hikima zinariya babi na 6. Labarin wata amarya. A daren amarci, an yi wata baiwar Allah wadda take miƙa al'amuranta ga Allah, take yawan addu'a kan cewa Allah ya bata miji nagari kuma mai arziki. Kwatsam wata rana suna zaune tare da mijinta suna cin abinci a daren amarcinsu, sai suka ji ƙarar buga ƙofa. Sai mai gidan nata ya ce, je ki duba ki ga wane ne yake mana wannan bugu a ranar angwancin. Cikin fushi yake magana. Ta tashi domin ta je ta ga wane ne, ta tambaya wane ne a bakin ƙofa. Aka ba ta amsa da cewa almajiri ne yake son ragowar abinci. Ta gaya wa mijinta, sai take ya fusata, ya fito cikin fushi ya biyo don ya ga wane ne ya zo zai bata musu ranar angwancinsu. Da ya ga almajiri ne, ya kama shi da duka har ya zubar masa da jini. Matar tana rarrashinsa kuma tana kare shi, tana neman afuwa da ya kyale shi almajiri ne, amma ya ƙi. Cikin abin mamaki ya dawo gida cikin kunci shi mijin nata. Sai wani abu da ya same shi daga alamun taɓin hankali ko kuma shafar aljanu. Yana ta surutai, sai ya fita daga gidan da gudu. Tunda ya fita, sai ya fita a haukace. Ita kuma ta miƙa al'amuranta ga Allah, ta nemi ladansa. A cikin wannan lokaci ne sai da ta jira tsawon shekara 15 babu labarin mijinta, kuma babu wanda ya san inda yake. Daga baya Allah ya yaye halin da take ciki, ya kawo mata wani miji nagari. Ta aure shi kuma ta gode wa Allah bisa jarrabtarta da yi, sannan ta roƙi Allah ya ba ta ladan haka. A daren ranar angwancinsu suna tsaka da cin abinci, sai suka ƙara jin ƙarar buga ƙofa. Sai mijinta ya ce, je ki duba ki gani wane ne yake buga wannan ƙofa, ta yiwu wata buƙata ce mai muhimmanci. Ta tafi, ta je ta tuntuɓa wane ne a bakin ƙofa. Daga wannan lokaci ta gaya masa cewa almajiri ne yake da buƙatar abinci. Ya ɗibi dukkan abincin da suke ci ya ce ki bashi, idan ya rage mu ma ci. Da ta fito ta ga mutumin da ta miƙa wa abincin, sai ta fashe da kuka, tana mamakin yadda rayuwa ta canza. Tana dawowa sai ta bashi labari, ta ce a auren da na yi a baya na taɓa auren wani miji. A ranar angwancinmu wani almajiri ya zo yana tambayar abinci. Daga fita na ga almajiri ne, na zo na bashi labarin cewa abinci ne ake roƙa. Ya je ya kama almajirin da duka har ya zubar masa da jini. Daga wannan lokacin ban sake sa shi a idona ba. Sai gashi shi wannan mutumin da yake mijina a wancan lokaci, sai gashi shi ne yanzu na gan shi a halin hauka, yana tambayar mutane abinci. Shi ne abin da ya sa ni kuka. Sai ta ga mijin nata shi ma ya fashe da kuka. Sai ya ce mata, kin san wannan wanda mijin naki ya kama da duka har ya zubar masa da jini? To ni ne wannan mutum. Darus, abin da ya same ku na musiba daga abubuwan da hannayenku suka aikata ne, amma shi Allah yana yafe da yawa daga cikin kurakurai. Na biyu, auren miji wanda ya san addini kuma ya san dokokin Allah ya fi ka aure mai kuɗin da bai san darajar mutane ba kuma bai san darajar addininsa. Haka kazalika shi ma wannan misali ga maza. Na uku, ka sani cewa dukkan mutumin da ka gani Allah ya halicce shi, sai ka gan shi a kaskanci, fa ka sani Allah yana son kayansa. Allah ya sa mu